Haba dan girman Allah Barira ina zaki? Ki dawo mana. Wannan cin mutunci na zaki a cikin unguwan nan? Wai me to me da zaman gidan na? Me a gidan naka ban da tsiya? Me ka tsina namu? Yanzu saboda Allah me ba muke ba a gidan nan? Barira, saboda kawai ke cin mutunci na shine zaki yayi buje ka. Wai ke zaki tafi gidanku. Ba me ka tsina namu a gidan to da zan zauna. Ku fa shi kenan matan yanzu na fahimci ba kunya gare ku ba. Fitsararru Allah iyo ku ba ku da mutunci, ba ku da kunya. Mijinki yana faɗa kina faɗa akan titi. Kunni me ka tsina namu? Zaman gidanka daga yau na kare shi in Allah ya yarda. Ina faɗa kina faɗa ina mutunci. An faɗa din. Ce me ka tsina namu? Ni kike ga me na tsina miki? Ni kike ga me na tsina miki? Kina faɗa na faɗa. Ina mijinki. Ni mijinki Barira, ni kika mara. Ba ni na kai ba. Saboda ina zaune a gidan ka mai da ni baiwa ko kuma yadda ka haifa a cikin ka. Idan matan ka ta mare ka karkara ma samsam ka durkusa ka ce dalin na gode. Idan matan ka ta mare ka Idan matan ka ta mare ka karkara ma samsam ka durkusa ka ce dalin na gode. Domin kauna. Ba ko zan rama ba amma kai zan ci uban.